alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga Isa Ayagi yana cikin wannan wanda ya halarci wannan daurin aure na wannan babban makaɗi na wannan masana'anta tamu mai albarka wanda su suke yin kiɗan sannan ai waka. To Isa Ayagi ya halarci wannan guri suna tare da angon gashi. Isa Ayagi me zaka ce a wannan guri na wannan daurin aure? To alhamdulillah dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Wannan biki bazan ce wai na yayana ne, don wannan makaɗi na ne mun kiɗa kala-kala na waƙoƙina da kuke ji kala-kala ne mun kiɗoɗi kuma sannan yayana ne. Saboda haka wannan biki kamar na ne ma zan ce alhamdulillah sai dai godiya Allah, sai dai fatan Allah ya kawo alkhairi da albarka mai yawa da yawa. Allah mun gode masa. To baka da wani korafi a kansa ko yayi ma wani kiɗa a baya wanda baka ji daɗin sa ba ko kuma wani abu yau zaka iya baje kolin ka kai masa raga-raga? In ya mun kiɗa matsalarsa ɗaya baya samun usur ɗin nan na fi shi ne ba samu. To da Allah a dinga sa masa usur kamar yadda al'umma ga su irin su Bala Basira su daraktoci shi ma yana wannan waje ga shi a bayan Isa Ayagi ɗayar darakta, sannan kuma ga Hiskil mawaki kamar yadda dai kuke gani ni ne ɗan ƙaramin ku ni ne babban ku wanda nake muku kai ga Isa Ayagin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma Isa Ayagi yana godiya ga dukkan al'umma masoya kuma ba shi da korafi akan wani mawaki wanda sana'ar su ko akwai korafi akan wani mawaki ba wani mawaki yana zaune da kowane mawaki lafiya na wannan masana'anta tamu, kuma ana yin waka jama'a suna yin ka kai ma kana yin su. To wannan alhamdulillah shine ba Isa Ayagi farin ciki na shiga cikin al'umma ko ina mutane nasa ne kamar yadda kowa yake son Isa Ayagi. Don Isa Ayagi shi ma yana tare da kowa da farin ciki, mutanen Najeriya da ma na kasashen waje da duk inda ake neman Isa Ayagi kofa buɗe take, harkarsa ce a shiga can aje a tunzura masoya su ƙara hawa kan shauki. Assalamu alaikum. Isa Ayagi kenan. Za ku iya danna subscribe akan wannan tasha tamu mai albarka ta ci gaba da ganin abubuwa na wannan masana'anta tamu. Assalamu alaikum.